in mai sauraro bai manta ba ya ga yadda ɗan izala suka rika yawo da hoton shakka ya rubuci da ƙaryar ana yi mai sujjada. To Allah ya fara sakawa ‘yan tarikunmu da sharrance-sharrancen ‘yan izala wanda suke yi mana. Dan ga Sheikh Umar Faruk da ke garin Sokoto wanda aka fi sani da mai rikiya a ɗakin matar aure tsirara haihuwar uwashi. Ga shi nan dai kuna kallon shi samfur ba sharri ba kuma kage wanda ke shakka sai yana ganin kamar kage ake ne zai iya zuwa wurin yan civil defense na garin Sokoto don ya tabbatar da haka. Kowa ya san Sheikh Umar Faruk yakan ma ɗauke maudu'ai a kan ɗariƙunmu ya buga littafi ya rika sayarwa yana yaɗa sharranci-sharrancen su dai wanda ya san izala ba ce an mai tsarin bayani da akan sharrurukan da suke ma yan tarika da gaske ana ma wani sujjada ko shehunanmu ana musu bauta da sauransu dai. To kwana-kwanan nan ma ya fito wani littafi mai suna wai mutu a tarkon yan shi'a. To yaudara da ainihin cin amanar matan aure na mutane a baka mace akan cewar za ka yi mata magani kuma sai a waye gari kana zina da su. Shi kuma wannan ko me Sheikh Umar zai kira shi ko me zai sani suna ga shi nan da kuna gani da gemu kan gadon sabuwar amaryar wani bawan Allah jindir haihuwar uwar shi mai kokonto ko shakka tabbata dai ba sama take ba dan ne mun ga yanda izala take zahiri mun ga zahirin irin sunnar da suke ta kokarin cewa da su tabbatar da sunna da ainihin kore bid'a. To bid'ar ba mu san irin wanda za su kora ba. Tur gashi nan dai kuna kallo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sun amana ya kai inda ya kai.